ka shigar da karar dokar gunda akan mutanenmu. A matsayinka na shugaban yanki kana da wannan damar. Ni kuma nan ina da damar kwace ta a matsayina na minista. Maza janye. Rubuta takarda ka miko. Wai nema na kake da na bada jawabi a rubuce? Rubutacciyar ƙara fa na shigar a kanku. Kai ma hukumance kamata ka bada ba'asi. Ba da jawabi a rubuce. Na gane baba. Da gaske? To rubuta baba. Baba kuma? Kai, baba ga baba yallaɓai ga yallaɓai. Kai! Ka kusan da waye kake magana Ministan kudade da haka? Ɗaga babban minista! Kuma babban minista mai jira Kano na wannan jiha! Kai nan fa kawai shugaban yanki ne! Kawai shugaban yanki ne? Kai kuwa ka san waye shugaban yanki? Mutum na farko a yanki, babban alƙalin yanki, jami'in zaben yanki, malamin zaben majalisar jiha, mai gudanar da al'amuran yanki, jami'in ƙidaya, jami'in lura da birni, kunna da kin filaye, kudaden shiga na filaye, mallakar filaye, bashin manoma, bashin gidaje da fanshin masu shekaru, jami'in duka waɗannan shugaban yanki ne. Kai, shin ka kusan mecece siyasa? Ka kusan karfin ikon minista? Ƙara min ilimi. Wannan rubuta ma ya kamata mu yi kawai. Ka san siyasa, mu kuma mun san kundin doka. Ka san yadda za ka yi maguɗi, mu kuma mun iya tafi da mulki. Kai ka iya zartar da umarnin gwamnati, mu kuma mun san yadda za mu iya samar da waɗannan umarni. Kun ci zaɓe ta hanyar amfani da ƙarfin kuɗi. Ni kuma karatuna ne ya kawo ni nan ya fi ƙarfin samu da kuɗi. Sanya hannunka kawai a can ƙasa yake. Amma duk bayanan da ke sama namu ne. Kai ba komai bane idan har babu jami'in hukumar gudanar da ƙasa a gefenka. Wanda yake tsayuwa a gefenka mai ƙarfin tasiri na ɗayanka. Hukumar gudanar da ƙasa. Za ka yi minista ne kawai na tsawon shekara 5. Ni kuma har mutuwa jami'in hukumar gudanar da ƙasa ne. Ina da wasu ayyukan da zan yi. Shin yanzu za ka ɗan gafarce ni?